danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Barkanka da sauka mai gida Shehu, da kai da uwar gida Shehu, ka je lafiya Shehu, ka dawo lafiya Shehu, ya sauka dimir-dimir Shehu, ya sauka kalau-kalau gashi nan ya sauka da kwari da lafiya Shehu ya sauka. Ka samu gida lafiya jagora na barka da sauka. Ka samu gida lafiya jagora na barka da sauka. Ya Allah wa sarkin mu Allah, ni roƙonka yayan kasala, kai mana maganin matsala. Allah sarki roƙo muke domin darajar isar annabinka. Ka samu gida lafiya jagora na barka da sauka. Jalla da ɗau salatin karabi ba adadi gurin alhabibi, wanda ya fi shi Allah ya bi Allahu ka sanyo hadu baitin nan da suke gadon ma'aika. Ya jalla gwanin iko cikakke, mai kudura ne tsarkakakke, wata sun shiri sun sake dan ya yarje suna ji suna kallo tilas su kyalle nufinka. Rai da lafiya jalla sarki kake baiwa bawanka sauki, ko an so ko an ki. In rai yana da sauran kwana dan bindiga ai ba za ta kashe ka. Gida lafiya jagora na barka da sauka. Ko soja sun tara ƙarfi da makamai dubu masu kaifi, suna ta harbi da zafi sun yi aikin banza inda Allah shi ke tsare ka. Shi malam zakzaki dogaro nai kun Allah ne da yayi mai imanin da san ba a cin mai. Al zakzaki sa gaban ka inda ka so shi ke tsare ka. Ka zama kainuwa shehu gwarzo ga miji masaran ka sun zo, naman kwarai ke da tozo. Shehu muruci ne na kan dutse mahakinka baya cire ka. Taron su sun kasa komi da azamar san har ma da kaimi, su karfin su shine makami har da munafukai shehu ya ce ko da sun yi ba sa hana ka. Ka samu gida lafiya jagora na barka da sauka. Yau gauga umarna suke yi a kashe zagzaki su ji sanyi, janar Buhari aikin ka yayi to yaro kama daina murna, mai ceton ka shi ke kashe ka. Sun kashe 'yan uwa masu dama a 'yan sidin har ma da umma, sun yi ruwan wuta kansa shi ma gawa ta tashi ta yi magana makashinta sai kai ta kanka. Mukamin ka sufi dole a bar wa Allah rauhi, tunda kasar tana ƙara zafi fatar kauna za ta kure lalle sai ta ju'i a kanka. Ka samu gida lafiya jagora na barka da sauka. Ya dawo lafiya gashi nan dai shamu da kwari na shi daidai, kar ku sake ku ja shehu dai mai tangal-tangal ka bi sanni imamu da kwarin shi ya sauka. Idanu gashi sun ganshi yaje jinya can a farinsa sun je, ga dai yana ziyara da jaje
amma hakika muna jatun baya gano da idanka. Kibiyar Allah da ke yanke kwananin ka bar wa Allah gwanina. In ajali ya zo ba a sauna, wanda ya ja da shi shine kasa tambasa mun gani ba iyaka. Taba maka rushe in ji malam gwanina, haka ne ya sama na suna. Mun shaida dare har da rana, wanda ya taba mu kowaye ne za ka gane kuranka. Ka sami gida lafiya jagora na barka da sauka. Wasu sun mutu kan kujerar su mun ga, an wurga su gefen katanga. Sun karye suna kan kwaranga, wasu kan har yau ana alatsi ne du'a'in talaka. Shi na Allahu ne shi, bai bakin ciki bai da haushi, ya wuce 'yan tabawa da laushi. Sai da waliyin Allah ne malamin amsa kiranka. Ya shan farin cikin duka bayi, mai sa zuciyoyin musanyi. Karbar da suka yi irin tasu tayi, mai tsoron kar su rike mana kai domin hannun ba irinka. Mun gode wa Allahu Allah wanda ya ba mu bawansa malam. To kar mu yi butulci ga Allah, na ga muraje aina zuwa neman rahamar nan da ta sauka. Ka sami gida lafiya jagora na barka da sauka. Idan an ce gani gansuwa ne, ya ishi wane shi ma ya gane. Malam zaki murshidi ne, mai gyaran dukkan abin da ya lalace mana ba iyaka. Ya Allah mun yi roƙon ka sarki, Allah bar mun hanyar tabarki. Gaɗa masa lafiya har da sauki, Allah har ma umma Zinatu mai ɗakin sa Allah na roƙa. Ka sami gida lafiya jagora na barka da sauka. Ka samu gida lafiya jagora na barka da sauka. Ka sami gida lafiya jagora na barka da sauka. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.